Ga wani labari mai daɗi, mai fadakarwa, wanda zai zama darasi ga masu sauraro. Daga ni, mai gabatarwa, Ibrahim Sa'id Ibrahim. Akwai wani matashi mai suna Salihu. Salihu matashi ne mai ƙwazo, amma yana da buri na samun kudi da wuri ba tare da wahala ba. Wata rana sai wani abokinsa mai suna Bello ya zo ya ce masa, "Ka ji Salihu, akwai wata hanya da za mu samu kudi cikin sauki, ba sai mun wahala ba." Salihu ya tambaye shi, "Wata hanya ce?" Bello ya ce, "Za mu rika yaudarar mutane ta yanar gizo, mu karbi kudinsu." Da farko Salihu ya yi tunani, ya tuna da kalaman mahaifinsa wanda yake cewa, "Kudin da ba a same su da gaskiya ba, baya kawo albarka." Sai Salihu ya girgiza kai, ya ce, "A'a Bello, ba zan bi wannan hanya ba, zan yi aiki da gaskiya, ko da zai dauki lokaci." Bello ya yi masa dariya, ya ce, "Za ka wahala ne kawai." Shekaru 2 bayan haka, Salihu ya bude ƙaramin kasuwanci. Saboda gaskiyarsa da haƙuri, kasuwancin ya bunkasa sosai, mutane suka riƙa yarda da shi. Amma Bello fa, wata rana jami'an tsaro suka kama shi saboda yaudarar mutane. A lokacin Bello ya gane kuskurensa, ya tuna kalaman Salihu, amma lokaci ya riga ya wuce. Darasi, yaudara ba ta kai ga nasara. Gaskiya da haƙuri su ne mabudin nasara a rayuwa. Duk wanda ya yi aiki da gaskiya, ko da ya jinkirta, nasara za ta zo.